Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Now, yanzu za mu ci gaba da daga inda muka tsaya da bayanin mu. Nan mun ce column. Me ake nufi da column? Yawancin jaridu da muke karanta da mujallu yanda wanda muka saba gani, zamu ga cewa an yi rubutu a nan bangaren. Sannan kamar nan tsakiyar an raba rubutun nan bangaren da nan bangaren, shi ne muke cewa column. Column din nan zaka yi mai guda biyu. Zaka yi abin da yafi guda biyu. Kamar nan in muka zo cikin page layout din mu, muka zo kan column, gashi nan idan mai layi biyu kake so mai layi uku, to abin da ya kamata mu gane anan shine, misali a ce mu dauki mai layi biyu, wannan two columns, to idan kamar nan inda na tsaya rubutuna ba zai je can bangaren ba, saboda da yazo tsakiya zaga ya dauki ya je sabon layi, kun ga haka zai har sai yazo nan karshen page kamar yanda muka saba gani. Idan yazo karshen page, to anan ne idan typing dina na ci gaba, maimakon ya je sabon page ya bude, kun ga sai koma can sama farko sai ya faro, kun ga ya raba rubutun gida biyu kamar yanda kuka gani nake tafa. Yanda ake yawanci akan jarida, an fara labari daga nan bangaren, sai a zo nan bangaren a ci gaba da labarin. To a nan bangaren kuma kila za a iya fara wani labari a nan ƙasa a ci gaba, shi ma a ƙarasa a nan bangaren. Duk waɗannan su ne yanda ake nufi da column. Haka wannan column ɗin, duk yanda kake a ciki, za ka iya rubuta column ɗinka ya zama irin mai gida uku, kamar yanda na faɗa tun daga farko. Idan mai gida uku ne, kun ga yanda ya kasance. Idan ma mai gida, idan kana son column ɗinka ya dawo hannun hagu ne, zai iya kuma ɓangaren hagu kawai, kana tafowa yana faruwa daga can. Kuma haka zai iya baka more columns, watan zai iya baka option da yawa, kamar yanda dai kuka sani tun daga farko. Watan in columns ɗin kana son ya kai kamar guda goma ma, za ka iya ƙara, kamar yanda nake a nan. Preview ɗin yana nuna daga nan. To idan na ce okay yanzu, kun ga duk ya raba mun shi wajen gidan goma. Wannan shi ne bayani game da column. Za mu ci gaba da karatunmu, inda za mu zo mu yi amfani da watermark, musamman menene muhimmancin watermark.